Yusuf Gawuna. Allah ya daɗa kan Mai martaba sarkin Gawuna. Allah ya daɗa kan Mai martaba sarkin Kano kuma shugaban hukumar sarakuna ta jihar Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Allah ya ji kan marigayi sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Masu girma yan majalisar sarki, kwamishinoni da masu ba gwamna shawara, yan majalisar dattijai da tarayya, yan majalisar jiha, jami'an tsaro, shugabanninsu wanda muke tare da su a nan, sarakunan kabilu daban-daban da muke tare da su a jihar Kano, consul na kasashe daban-daban da muke tare da su a jihar Kano, da sauran al'ummar jihar Kano wanda suke a nan da kuma wanda suke a gidajensu, da 'yan jarida da kowa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da martabar sarki, muna yi maka barka da zuwa, muna yi maka maraba da marhabi, ko muna yi maka jabbama. Da martabar sarki, Allah ya rauta yi kuma alhamdulillah, abinda zan ce ke Allah bai da gasko, abinda zan ce ke Allah bai da imani, ayi yaran nan Allah hauke a shanna. Babu shakka mai martaba sarki, wannan tarihi ya zo a daidai yadda na tsaya a nan ina magana a gabanka. Na sha tsayawa in tsaya a gaban mahaifinka a irin wannan yanayi na bukukuwan sallah da kuma sauran ilimomi na gwamnatin jihar Kano. Saboda haka da na gani da sanda ka shigo, sanda ka zauna, ba tunanin da nake sai irin wannan yanayi wanda aka zauna lafiya, aka karo da juna, aka samu shugabanci mai kyau, aka samu zaman lafiya a al'ummar jihar Kano. Babu shakka ba gwamnatin jihar Kano ba, har gwamnatin tarayya tana farin ciki da zuwanka, tana farin ciki da mu'amalarka da gwamnatin tarayya, mu'amalarka da sauran sarakuna na Najeriya. Ka yi tunani kwarai da gaske, kuma shugaban ƙasa ya gaya abin ya yi masa daɗi. Kuma da kuka je fara shugaban ƙasa, an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Na tabbata daga fuskar shugaban ƙasa kasu yana farin ciki da kai. Sauran sarakuna sun yi wani waya, suna godiya irin ziyara da kai musu, kuma wannan shi ne tabbatar da muhimmancin sarauta ga al'ummar Najeriya. Tun na godiya. Martaba sarki, muna jin daɗin shawarwar da ake bamu, muna jin daɗin girma da ake bamu, kuma muna jin daɗin girma da muke bayarwa. Domin furcin shugaba shi ne ma'auni na al'umma. Abinda shugaba ya faɗa sau ɗaya sai da shekara da shekaru ana koyi da shi. Koyi idan na alheri ne, ai koyi da alheri. Idan ba na alheri ba, shi ma ana aitai
gaskiya ne kuma martaba sarki karatun daidai kana kan tuba. Allah ya saka maka da alheri. amin Martaba sarki muna godiya ƙwarai da gaske da masarautun nan da muke da su. 'Yan majalisar sarki, hakimai, dagatai, masu unguwanni, malamai, attajirai, matasa da mata. Mai martaba sarki ana zaune lami lafiya a wannan jiha ta mu. alhamdulillah Har ma da waɗanda suke shugabannin da al'umma da suka zo daga faɗin Najeriya daban-daban, ba a nan aka haife su kakanninsu. Idan na tambaye su, wai shin me ya sa kuke jin daɗi a jihar Kano? Sai suka ba mu tarihi mai martaba sarki, wanda wataƙila na faɗe shi yanzu kai ma zai maka daɗi. Suka ce a lokacin da aka yi yakin basasa a Najeriya, a wasu sasashe na jihohin nan da suka koma garuruwansu, dukiyarsu, gidajensu duk an kwace, an sayar, an sace. Amma mai martaba sarki Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa, amin ya kare dukiyarsu, ya kare gidajensu. Haya ma da aka biya na gidajensu da ba sa nan, da suka zo an ɗauki wannan kuɗi an ba su, an gudanar musu gidajensu. Annabi sarki ba kowa ne ya san wannan tarihi ba. Inda irin wannan layi da aka ɗauka a Najeriya da an zama lafiya. To saboda haka kuma muka dora a kan wannan, kai ma gashi ta dora a kan wannan. Tashin hankali da ake samu a ƙasar nan, da martaba sarki sai mun ci gaba da addu'a kuma shawo kan wannan al'amari ne na kowa da kowa, ba shugaban ƙasa kawai ba ko da kristocinsa, har ma da gwamnoni duka, ba tare da an bambancin siyasa ba, da sarakuna da shugabannin ƙananan hukumomi da kowa da kowa. Wannan al'amarin Allah ne za a shawo kansa. insha Allah in Allah ya so Kamar kuma sarki, abubuwan da suke faruwa a wasu wurare a ƙasar nan, babu shakka baya wani daɗi, domin nuna da kai da sauran al'umma da suke jiya da Kano da hannu biyu da yadda da aminci. Amma wasu sashi an maida Fulani abin ki, wannan bai da daɗi ba. Babu shakka mun san cewa Fulani sun ma da nasu laifin, ko ba za mu taɓa goyon bayan ta'addanci ba, da fashi da makami da sace mutane ba. Amma duk da haka wannan abubuwa da suke ba Fulani ne kawai suke yi ba, sauran ƙabilu su ma suna yi. Yanzu ta kai an ce ba a yadda a yi kiwo irin na gargajiya wanda aka saba ba. Mai martaba sarki, mun san abin ba daɗi, amma mun ma ba mu koyi da bayan nan ba. Domin mai martaba sarki, ya za a yi a ce dabba tana kewan dabba? Domin duk mutumin da bai karatun addini ba, bai karatun zamani ba, bai koyi wata sana'a ba, ba shi da tsarki,
ba shi da alwala ba shi da sallah. Yana kiwon shanu kiwo irin na da tun taba sarki ainihuwa mun san cewa ko ba daɗe ko ba jima abin da yake faruwa da fulani sai ya faru kuma yadda yake faruwa yanzu ba mu yadda za a ce ba ka ilimi ba kowane iri sannan a ce za a zauna da ke lafiya ga zamani ya zo yawan al'umma sun yawa dacin san da ake kiwo ne da makiyayi yana cin riba mai manomi yana cin riba. Makiyayi zai ba da taki na shanu wanda manomi zai amfani da shi har kiran su ake cikin su shekara abin yanzu an yi takin zamani takin saniya ma ba bukatarsa sosai saboda haka ga manomi ya samu yancinsa. To shi ma ba fulata ne muna kiransa ya dawo gida. Mu muna roƙon duk fulani ɗan Kano wanda suke a cikin Najeriya nan muna gayyatar su dawo gida. Gidan nan shi ne martabarsu, shi ne mutuncinsu. Abinda muke faɗa kiwo irin na yanzu makiyayi bai iya kashe talauci ba, talauci ma bai iya kashe makiyayi ba. Domin duk mutumin da yake da shanu 200-300 banki ne yake tafiya ba da za a ce da shi matalauci. Amma duk mutumin da yake tafiya daga arewa zuwa tsakiyar Najeriya zuwa kudancin Najeriya kai ba za ka ce da shi ba zan mutum mai jin daɗi ne ba. Ka dubi kafarsa, ka dubi kayan da yake jikinsa, ka dubi sigar jikinsa, kai kanka ka san cewa wannan talauci ne a kansa. Da wannan yanayi sai an canja su dawo gida mu yi masa kiwon shanu irin na zamani a ɗan soshiya mun fara wannan muna da gidaje asibitin dabbobi na'urori na bayi na shanu a samu shanu irin na zamani masu kauri wanda za su ba da madara da nama manya-manya. Makaranta 'ya'yansu su ilimi su ma su zama likitocin dabbobi su zama manya-manyan malamai su ji daɗin al'umma kamar yadda 'yan Najeriya suke ji haka muke bukata. Babu lokaci da za a yi bayanai daban-daban amma maganar ilimi ne wanda sarki a taimake mu kamar yadda ake taimako. Ilimi ya zama kyauta, ilimi ya zama dole daga primary zuwa secondary. Wannan ya taimaka mana yara da yawa suna zuwa makaranta. To sarakuna suna da rawar da suke takawa sosai da sosai a kan wannan. Maganar almajiranci kuma da sarki shi ma sai mun duba shi yadda ake almajiranci irin na da yanzu al'amari ya canja. Dole mu ma sai mun duba mu kai da za mu gyara shi. Yadda ake almajiranci yanzu mun auna mun zurfafa shi mun fada shi ba har da kawai haddar rukani mai girma ba, mun kara da sauran ilimi na koyon larabci na koyon fanni na addinin musulunci daban-daban domin akwai addini cikakke a haddace Qur'ani a san ma'ana abin da aka haddace. Sannan akwai da karatu na zamani, akwai da sana'a wanda shi ne zai karfafa addinin musulunci. Mai martaba sarki muna godiya saboda sarakuna suna taimakawa a wajen fahimtar da wannan al'amari. Wata kiwon lafiya a yau ciwon inna ya riga ya mutu. Ciwon inna da Kano ita ce helikwatar ciwon inna
Allah subhanahu wa ta'ala yau babu ciwon inna a Kano, babu ciwon inna ma Najeriya. har majalisar ɗinkin duniya ta ba da certificate na cewa ciwon inna ya mutu a Najeriya. Muna ƙoƙe wasu rakuna don na tuna sa da muke fita aiwa yara iga musu magani. Sarakuna, hakimai, dagatai, limamai, masu wani da su muke matsawa al'umma domin da wannan magani. Yanzu ga wani samun ciwo ya shigo, wannan ciwo covid-19 shi ma da ya taso da ƙarfinsa a Najeriya ya shigo Kano. Yadda ya shigo da ƙarfi muka kalle shi da ƙarfi, ƙarfi ya gamu da ƙarfi, amma sai da kai shi ƙasa a ɗautar a kai shi wani asibiti da ake cewa isolation domin kada harbi wasu. To yau mun ɗau ciwon corona mun kai shi isolation, maimakon mutum ciwon ne a ciki muka rufe muka hana shi tasiri. Duk abin da ya shigo Kano ya kau. Mai martaba muna godiya, martaba muna gyara asibitocin mu, muna da abin da ya kamata domin a ci gaba da samun lafiya a wannan jihata. Allah shi ne mai ba da lafiya. Zai bayar kuwa. Mun lura cewa ciwon kansa ciwo ne wanda yake addabar mutane, ake tafiya kasashen waje. Saboda haka domin a ƙara martabar wannan jiha tamu, a sauƙaƙe wa al'umma hankalin 'yan Najeriya akan wannan ciwo ya zama da Kano ce kwata ta samun wannan magani. Domin ce Kano ko da mai ka zo Afirka, musamman abin asibiti. Na tafi ƙasar Australia na duba headquarters su ta warkar da ciwon inna, na ce kai na warkar da ciwon kansa. Na zo da turawa sun fi 20 aka yi ta mitin. A yau muna babban asibiti wanda ya fi kowane asibiti ciwon kansa a Najeriya girma. Idan Allah ya yarda cikin wannan shekarar za mu kammala wannan asibiti da na'urorinsa da komai da komai. Allah ya yarda. Wannan zai sa ba Najeriya ba har kasashen Afirka ta yamma sai an zo Kano domin a samu wannan magani. Kamar da ba sarki, birnin Kano babban birni ne, wannan kan ba za mu yi da ɓace mana shi ba. Saboda haka muke aiki da jami'an tsaro dare da rana domin a samu zaman lafiya. Ko muna gode wa jami'an tsaro. Yau a jihar Kano kusan kullum kowane sa'a, kowane minute, kowace awa, kowace rana, kowane mako sai an samu baki da suke shigo da Kano. Su nemi fili, su sai fili, su gini. Mu kuma alfaharinmu ne Kano yanzu tana bunƙasa ta ko'ina, ana ta gini. To muna roƙon masu umarni da dagatai da hakimai su dinga kula. Muna son baki, amma a dinga tantancewa a ga wani irin baki ne. Bakin alheri. Domin mu ci gajiyarsu su ci gajiyar. Martaba sarki, bunƙasa wannan birni namu ya sa muka fito da wasu abubuwa da yawa wanda za su tabbatar da ciniki ya ci gaba da zama a gindinsa wannan jihata. Shi sa muka fito da kasuwar duniya a jihar Kano, wanda in an kammala ta duk Najeriya babu kasuwa da za ta samu irin wannan. Ana nan ana gini muna roƙon 'yan kasuwa
lalle su rubu wannan al'amari. Mai martaba sarki, 'yan kasuwan da suke siyo kayayyakin nan ya zo Lagos ya makale a kaiwa ana komowa, to da sake an ba mai kaza kai. Mun ce Kano cibiyar ciniki, lalle muna bukatar abin da ake kira inland dry port, wato inda ake sauke kaya daga kasashen waje a sauke su a nan jihar Kano. Idan an kawo Lagos, daga China ko India ko Germany ko America, za ka auno kayan ka zuwa Kano, ba ruwanka da Lagos. Kana zaune a Kano, a sauke su a jirgin ruwa, a ɗauka a sa jirgin ƙasa, a ɗauko a kawo Kano da ɗin kayan. Wannan aiki ya riga ya yi nisa da martaba sarki. Masu sai da kayayyaki ƙasashen waje ba sai sun je Lagos ba, daga nan Kano za su kai wannan wuri su ajiye kawai shi kenan, sai su samu kayan su da za su sayar a China ko a India. Wannan Allah ya yarda zuwa ƙarshen shekarar nan za a ƙaddamar da cikakken wannan yanayi na Kano da na Inland Dry. Muna godiya da martaba sarki. PAED mun san baki da kunu, hanci da majina, kafa da kirci, hammata da nakiya. Suna magana wai an gina kawuntuna, an yi kaza da kaza, idan sun ci zaɓe za su je su rushe. Ni na ganin mahaukaci na magana, to ya za ka yi sai kai shiru, don na kai makarci mahaukaci ne. Kamar da ka sani, wannan fili na idi fili ne na masarautar jihar Kano. Masarautar jihar Kano ta rubuto wa gwamnati, tana son gwamnati ta yadda a gina kantuna domin 'yan ƙwaya, wasu na fitsari, wasu na bayan gida a wannan wuri, wasu na ƙwace a wannan wuri. Masarauta ce ta yi tunani, ta yadda gwamnatin jihar Kano ta ban masarauta, ta gina, ta ba 'yan kasuwa su gina waɗannan kantuna, a samu kuɗin shiga ya taimakawa masarauta. Gwamnatin jihar Kano ta baka kace ta yarda, shi ke nan. Mai martaba sarki, ina ba ta za ka samu dama ka je gudun. In ka je gudun nan, ka ɗaga kanka sama, za ka ce a cikin Dubai kake. Muka zo muka ce to ɗaya, tun da wannan abu ya yi ado, har mu kara ado da ado. Muke yin titi na sama tun daga ƙofar mata har zuwa plaza, har zuwa kantin kwali, har zuwa Ibrahim Tayo, za ka tafi a sama kamar bilbela. Ga waɗannan kantuna, mai martaba sarki, in ka je nan daga ganin nan wallahi ka ga martabar birni, ka ga kwarjinin birni, kowane irin birni a duniya, irin wannan zaka gani. Saboda haka muna roƙon baki da kunu, in Allah ya gama ne ba su ci zaɓe ba, wani ma su musa. In Allah ya nufa ga wanda zai ɗora nan kusa da kai, Allah ya yarda. In Allah ya so ya yarda. Muna godiya. Ka gama na'ibi ya ɗora. Allah kalamunci. Allah ya jaza mana. Da alfarma Allah. Allah kuma ya ƙara maka imani. Amin. Allah ya ƙara maka hikima da dabara da ilimi da haƙuri. Amin.